Allah wanda kake kalla ne kai ina ta karatu ne ka bukata koyan wai me kake kalla ne ba Allah can wata tasha na samu dan Jiba TV masu da abin dariya dan ba ni magani Allah da Allah ba ni ba Allah an tsara Allah ba ni ba na ka gama kalla ai no. dole ma in danna musu subscribe ga wayan nan da Allah ta kai Assalamu alaikum masoyanmu subscribers mu na Kuntau Zafafa. Muna mai sanar da ku cewa mun bar Kuntau Zafafa mun dawo Dan Jibo TV. Ya kamata ku ƙara danna mana subscribe ku ƙara mana following. Sannan muna mai sanar da ku cewa yanzu aka fara kawo muku comedy masu nishaɗantarwa. sannan ku biyo mu a TikTok ɗinmu da Facebook ɗinmu ku yi mana following da like Dan Jiba TV domin nishaɗantar da ku Dan Jiba TV tana tare da ku Dan Jiba TV sai da ku